Gaskiya in tambaye ka mana. Wani munafikin ne ya zo ya same ka ya faɗa maka cewa na yi faɗa da namiji? Wannan ba abin da ya shafi ki. Akwai ruwa na mana. Saboda ni dai na a iya sani na san Faruk bai san ka ba, ballanta na in ce shine ya zo ya kawo maka gulma. Gane. Ina tunanin cewa kenan kin fara soyayya kenan. To sai me? Lallai zaki da ku. Ko kuma billahi lazi ki dawoma a cikin gidan mada. Wallahi babu fito. To kana tunanin idan na isa in kaurace wa kaddara ta har akwai sakacin da zan yi kaddara ta hada ni da kai? Ba komai. Amma ina mai tabbatar miki da cewa ki daure ki dakatar da wannan lamarin naki da ke son ki. Wannan kuma kai ta shafa. Ni dai na riga da na gaya maka matsalata. Au, ka san fa ita wannan in dai ba wato ba labari dole ya sa ta mace. Wasu za su kai ka dan su barka, amana ta yi wuya yanzu ka rike in an ka baka. Komai naka zai canzo in zuciyar ka ce ta baka. Ko rayuwa ta sa ka kai hawaye, ƙaddarar ka ce ka ɗauka. Duk dare gari za ya waye, ka girma abin da kai ka shuka. Ka tantance kalar gawaye, wasu za su kai ka dan su barka, amana ta yi wuya yanzu ka rike in aka baka. Komai naka zai canzo in zuciyar ka ce ta baka. Ayar tambaya, oh ayar tambaya, ayar tambaya, ku nema ayar tambaya, ayar tambaya, ku kalla ayar tambaya. Aniya salatin arna. Ya an ɗiba an ga banza. Me kuma banza a cikin wa'annan abu? To, ki cikin ƙoshi ko ki ƙoshi ba har yanzu. Na ƙoshi. To, tunda ki cikin ƙoshi yaya? Kai da ka san kwanan da mutum ya wato ya gama. Kai ka san ƙarshen nan can kuma aiki. Kayan aiki ne. Gaskiya ne. Yawwa faɗa masa da. Yanzu abin da za a yi. In an hana kano abin akwai ciwo idan ka duba gaba. Yawwa gaskiya. Me wai dalilin da ya sa ka kawo ni gidan? Sai da kai ke. Aha ba. Ai kai ma ka san wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Zauna a iya matsayin ki. Ka ki biya ta mutu. Kin san kaza idan ta biya ta mutu za ta yi abu da shi. In kika ba a hankali za ki duba ta abin da ba taɓa tunanin ba shi. To za ka san amma gata kina ya mace bai dace ba hawa kan wata. Kina da ayar tambaya, kana da ayar tambaya. Kar ka faranta wa wani domin ka bakanta wa wani. In har ka duba karfin jini idanuwa ai soke gani. Kai ka kwanda daɗi ɗan uwanka ya kwana babu daɗi. Wani ya kwanda farin ciki, wani ya kwana da bakin ciki. Wani ya samu, wani ya rasa, wani ya gyaru, wani ya lalace. Ayar tambaya, ayar tambaya. Barga min ɗaya. Amma ka sani ita ba ta amfani da razana. Ta fi gane yar takarda ne. Kake ba tafiya sa leɓe da leɓe. Kai da jiki ma na haba.
mana ai na san da sana tawa kaga ni ai ta harka waska kaga ta yi daidai yadda nake so na gaya ma don tabbatar maka ma cewa wannan yayin da kake gani da bangaren kwanci ba a motsa bangaren gabas ko yamma ko a billahi da saboda yarinyar nan kai me ka gani ni da naga zahiri ni da ido na fa naga zahiri su kuma mun yawan tambaya ba wani abu ai yarinyar nan kai ka san kai abu da ke kowa ya kawo yaya akwai aya akwai ayoyi da ayoyi kashi-kashi na kwashin wanka hawa idan dai wannan ba karamin sana wani wannan abu da ba karamin shi ne wasu amma musamman da na wani yau dan gari akan harkar nasu ba kudin yarinya da ganewa so baka da matsala an gama babu wata aya da saboda an zo gurin ayoyi ayoyi suna aljihu muke da ayoyi Barka da kwana yanzu. Yawwa kanwata. Ya kake? Lafiya lau daga ina haka? Daga gidan mana. Ka san me ya? Zuwa ne. Ta mana. Okay. Yayi wallahi je kwata-kwata ban yi. Me faru? Wallahi yayi gaba ɗaya ka ba mu mamaki. Yanzu saboda Allah saboda Zara za ka wulakanta sa Hanifa har kana kirarin kar mu ƙara zuwa gidanka? To da wannan kika zo kenan. Wai ku dan Allah tambaye ku wai me matsala ku? Me mata ta tare mu? Duk kun sawo ta a gaba. Ai halin mutum shine yake sawa a tsane shi. Kuma ko menene zamu maka bai kamata kai mana haka ba. Gaskiya ne, dama kowa ya gama gane Zara. Wallahi ba haka ta banka ba. Amma ina so ka sani idan har baka canza wannan halayyar taka ba, wallahi sai dangi sun guje ka. To su juya min bayan mana. Sai me? Nace sai me an juya min bayan. Shikenan ni kun hana ni zaman lafiya a gidana, ji daɗin rayuwar aure na. Kun hana ni? Wai tsaya ma, ku na auro ita ko kuwa? Ku faɗa mu. To wallahi tallahi duk wanda ba zai zauna da ni lafiya ba, ba zai lallaba min matata ba. Gidan ma kwata-kwata a daina tako min shi. Shikenan, za a rabu da kai. Amma ina so ka sani, har yanzu kana ƙarƙashin ikon mama. Dan abu ta ki wani guri. Kin ɗebo tsubukaran kafafun ki kina da wurin yan. Ni ne sa'an ku ne banda ma kun raina ni. Tun ma kai ma aure ma irin wannan ma ne amfanin sa. Rayuwa ta saka kai hawaye, addarar ka je ka ɗauka, dare gari za ya waye, ka girma abin da kai ka shuka, ka tantance kalar kawaye, wasu za su kai ka dan su barka, amana ta yi wuya yanzu, ka rike in an ka baka, komai naka zai canza, in zuciyar ka ce ta baka. Ayar tambaya. Ita mace tamkar kadara ce, ita mace tamkar fitila ce, idanuwa kar su makance, kunnuwa makar su kurumce. Ku kalli ayar tambaya, ayar tambaya, ha batu ake kan aya, ba ta zama banza ba, da na sani ka shirya in baka yau ba.
Me kai mu? Kwantar da hankalinki. Tunda Allah ya saki daga yanzu kin farka ki tashi ki zo ki wanka. Sai ki zo ki ci abinci kin ji. To dan Allah malam dakata ka faɗa min me kuka yi mu. Kin ga mun fa abin da ke tunani ne. Babu wani abu da muke yi. Kin ji ko? Ina guskan yake? Yana nan. Yanzu haka yana hanyar yanzu. Kin ji ko? Ya kuma ki je ki wanka ko ki ci abinci. Kin ji? Kin ga. Kin ga. Ki dima min koki ba abin da ya faru ba. Wallahi kun cuce ni. Allah ya isa tsakanina da ku. Ka tashi ka kira min gwaska na ce maka. Kinga abin da ke tunanin ya faru bai faru ba. To amma wannan kayan da suke jikina ya aka yi na same su? Kinga yanzu duk wannan magana kaya ki bar ta magana kaya tukuna. Ki tashi ki je ki watsa ruwa ki zo ki samu ki ci abinci. Ka kira min gwaska ni dai. Matsala ne kuma kana ni yanzu ina da ayoyin amma ba san ya zan za a fassara musu ya zan fassara su. Banda abun ka ne ka karanta musu kusufa na san inda zan bi yayyanka su in ciccinye don haka ni zanen rubutu baya mun wahala gaya mun ayar tambayar in fassara maka ita kaga ko ma me kake tunani yau ya ko ma me kake tunani ya faru kawai ka dauka ya faru ko me ka dauka kawai ya faru na gane yanzu kira ta kawai masata shikenan kawai kina da mace bai dace ba hawa kan wata kina da ayar tambaya kana da ayar tambaya karka faranta wa wani domin ka bakanta wa wani in har ka duba karfin jini idanuwa soke gani kai ka kusa menene wani ya kwanda farin ciki wani ya kwana da bakin ciki wani ya samu wani ya Yar Musa sannu in gama karwada duniya kin dawo gida ina kika je kwana biyu ba da kin ake magana ba kin tsaya kin kirkir kin zuzzura ina kina kallon mutane kamar wata tsohuwar maiya dubatta ba za ki iya magana ba mun nafa ina kika shiga ai ba za ki gudu ba sai ya zo ya karya ki auto ba za ki tafi ko sai na nan zuwa Gwandan kashe yarinyar ne ba ka kashe ta ba wallahi in ka kashe ta yanzu tun da kai ka haife da ni ka kashe ta gwamnati ba za ta kyale ka ba fa gwamnati ba za ta kyale ka ba dan Allah musu dan Allah ka karya dan Allah dan to shi kenan a karka damu ina zaune ya kai yanda aka yi ka sani ba yana gaya ma ba ni ba wanda za a latsa mani idan na ɗaura sani zan yi abu ba wanda ya sai hana ni kawai maganar da nake maka kawai nake so ka gaya mun ka karanta mun ayoyi ka fassara mun na ƙarya kawai so nake yi a gaya mun ya aka yi ta yaya na zama gawa sai wani faffuka kake kana wani babban budawa to ai kai tuni ka riga ka zama gawa to ta yaya ya za a yi a ce min na zama gawa bacin gane da raina ka kasa fahimta ana nuna maka gabas kana nuna min yamma
ina ma maganar cewa duk wani ɗawainiya na rayuwarka ni zai yi ba. Idan so kake a fitar da kai wace kaza kake zama fitar ka je ka huta ka tafi. Amma ka zace wani hargagi kake. Ita kuma yarinyar fa da aka ce ba ta nan. Wannan ka ban mamma. Ka manta da wannan. Kai dai taka ta wuce. Lalle kuwa labarin ko kuma zancen yau shi ne tabbatar da cewa akwai ayat tambaya. Lafiya lau Mardiya. Baba dan Allah ka yi haƙuri akan abin da ya faru ki. Wallahi ni kaina ban san me ya faru da ni ba. Mardiya, sanin kai ke ne ke sani. Ina matuƙar ƙaunarki. Kuma babban burina a ce yau 'yata yar ciki na wacce na haifa ta fi kowace yarinya kirki da hankali da biyayya tsoron ubangiji. Mardiya, a ce wai yau 'yata yar ciki na ita ce take sai da kayayyakin maye wanda ni na san watakila jiya akan wannan kayan mayen kuka tara mutane jama'a. Mardiya, ba dan makota suna da girma na da daraja ta ba, da yanzu haka ina hannun hukuma. Mardiya, kina da manema, ki fitar da miji dan Allah ki aure. A kullum hawayen da nake zubarwa ina tambaye Ubangiji laifin mai nayi masa ya yafe muku na masa laifi, inda ban cike gurbin da zan na baki tarbiyya. Daɗi kike ji idan ya zo wucewa ana ina ni a ciyar da baban mai sai da kayan maye. Amin babu. Don Allah, kar ki ƙara sa in zubar da hawaye na a kai ki fitar min da miji ki aure. Don Allah. Kullum ina istighfari ga Ubangiji idan na saba masa. Bisa cike gurbin baki tarbiyya da ni. Abu ɗaya rage min kafin Allah ya daure ni shi ne da na aure da ke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kina ya mace bai dace ba hawa kan wata. Kina da ayar tambaya. Abokina, ban taɓa ji santa gaskiya bane a cikin zuciyata. Ban taɓa kallon ya mace a cikin duniyar nan. Ba na jin cewa zan iya samun farin ciki idan ba tare da ita. Tun jiya kake so ka nuna min ka fara soyayya da amma ka kasa min dalla-dalla yadda zan fahimce ka. Ko wace ce ita? Mardiya, kawai Shukura wacce take zuwa gidanmu kusan kullum? Mardiya? Wace ce Mardiya? Kar ka ce min baka gane ta ba. Wato abokina ina so mu yi wannan magana. Amma ban san yadda za ka ɗauke ta ba. Shi yasa na bar maraina. Kar ka ce min matar aure ce, domin kafin mu haɗu na tabbatar budurwa ce. Tabbas ba matar aure ba ce, kuma ba na fatan zuciyarka ta ayyana maka son aurenta. Magana ta gaskiya, ita wannan yarinya Mardiya da kake magana, dila ce mai sai da kayan maye. What? Hashim, kana da hankali? Ka san me kake faɗa min?
Mardiya kake cewa tana sai da kayan maye? Tun ranar da na gansu da Shukura nake so in gaya maka ku binciki alaƙar su, saboda idan ba ku yi aure ba za ta koya mata shaye-shaye. Mardiya ba gaskiya ba ne. Mardiya ba ta sai da kuma ba za ta fara ba. Ka je ka ɗauka, duk dare gari za ya waye, ka girma abin da kai ka shuka, ka tantance kalar ka waye, wasu za su kai ka dan su barka, amana ta yi wuya yanzu, ka rike ina Diya. Wai me dan Allah? Me zan miki? To mu je daga can sai mu magana. ayar tambaya, ayar tambaya, ku nemi ayar tambaya, ayar tambaya, ku kalli ayar tambaya, ku nemi ayar tambaya. To ina jin ki faɗa daga nan, ina jin ki me ya kawo ki? Don Allah ki hakuri dai ki saurare ni. Wallahi ban san abin da mu ji ta fa miki kenan ba. Ke, ni fa ba mu ji ta fa bane ya min wannan abu. To waye miki? Ina ruwanki? Amma ina mai tabbatar miki daga ke har mijin naki wallahi sai na wulakanta ku na tozarta ku. Ni yanzu dai ki bani ma da abin da ya dame ni. Mu ji ta fa ya sake ni. Oho, wannan kuma matsalar ce ba ta shafe ni ba. Don Allah ki hakuri dai ki saurare ni. Kin ga malama, kin gama faɗan abin da zaki faɗa in ƙara gaba? Ni ina kame kara baki hakuri don Allah ki hakuri. Da Allah ki yi haƙuri, ki daina maimaita min ma wannan zancen saboda da mutuwan aurenki da zaman aurenki duk ba a kaina yake ba, kin gane? Ba sa zama ɗaya ba, kai jiran sa kai yakin ka bai tafi banza ba. Inda da soyayya bai kamata a yi cuta ba, wa'yansu musan sauya Allah yana ji yana gani. Salamu alaikum. Alaikum salam. Ba har kin gama aikin naki ba? Na gama gabaki ɗaya, dama pepper soup ya rage kuma na bari sai an jima ne. Okay. Ni ku hajiya ba don kake ce na yi karambani ba. Zuwa ne in ba ki wata shawara kaɗan. Shawara? Wace ce ki a duniya na har zaki ban shawara? Tambayan ki nake. Shi yasa na ce ba don kake ce na yi karambani ba. Saboda dama akan Alhaji gani nayi kamar abubuwan da kike yi masa a cikin gidan nan ya fara isansa dan har ya fara magana ƙara aure. Aure? Wani matsiyaci ne ya gaya miki wannan magana? Tambayan ki nake, wa ya gaya miki wannan magana? Dan na tabbata da baki ji an yi wannan maganan ba, da ba za ki faɗa. Zuwa ne zan wuce sai na ji yana tattaunawa da Hanifa akan maganar lefe da yanda za a shishirya abubuwa da sauransu. Shine na ce ku zan raka ki gurin wani malami na ya tarwatsa abin. Ba malami ba, kakan malami zaki. Wawiya kawai. Kin dauke ni irin matan nan da suke zuwa gun malaman tsubbu ne? Tambayan ki nake. Wuce ki ba mutane waje munafuka. Kina ya mace bai dace ba abin da kuka iya sai zuwa gun malama. Kina da ayar tambaya. Kana da ayar tambaya. Kar ka faranta wa wani domin ka bakanta wa wani. Ke Mardiya ina zaki? Wai ke baki daddara ba saboda Allah duk dukan nan da aka yi miki shine zaki sake fita? Aka zai je ki kamar sakwara ina kallo. Kin ga malama dan Allah ki sabgan ki ma in yi tawa. Daga faɗan gaskiya? Ai lokacin da ake dukan ki ni ba na kusa. Ke kadai za a jibga kamar sakwara. Ina gaya miki gaskiya amma shi ne kike cewa ba ruwa na? Rike gaskiyan naki ba na bukata. Ba ko ruwa na. An zo ana jibgan ki kamar sakwara. Dan maganan gaskiya zama laifi ko? To ya miki ne. Ki ci gaba. Ka girma abin da kai ka shuka, ka tantance kalar ka waye, wasu za su kai ka dan su barka, amana ta yi wuya. Kai? Wannan ne miki haka anti? To ban kai.
Ya haƙuri. Wannan ba sa ba. In dai kaya sun ƙare gaba ɗaya. Iya abin da yake guri na ma da gowar cikon kuɗin wancan ne. To bari ka shiga da kai. Shi ke ina so. Ku kalli ayar tambaya. Ku nema ayar tambaya. Ku kalli ayar tambaya. Kai gaskiya a zahirce, wata ran za a tantance. Komai idan ya lalace, halaka za ta sangarce. Ita mace tamkar kadara ce, ita mace tamkar fitila ce. Idanuwa karde su makance, kunnuwa makar su kurumce. Wanda ya rage. Amma anti wannan kamar yayi kaɗan fa. Zan kira madan anjima ya kawo. Ni anti ba za ki gane mun bane wallahi da mudan din nan ajiye shi a gefe mu kai. Sabgan nan kawai mu dawo ban gani yake shi mudan bakin sa ya fi yawa. Ana ta ƙorafi da kayan sa wallahi. Da Allah mu dawo kawai mu ci gaba da abin nan iyali da ki. To kai idan na baka dama, akwai kuɗi a hannunka ne? Babu kuɗi a hannunka, shi ko mudan akwai kuɗi a hannunsa. Ko babu kuɗi zai zo ya kawo maka. Yanzu damuwa na anti ki gaya min waye miki wannan aikin wallahi kowa ya suna na kira kwari na mun kaddamar mar Allah ke kin sani ina ji da ki. To baba na ne ko za ka rama? Shi na din dai kawai. Me kake nufi? Mun tsoho ne kawai. In kayi mai kyau, in an hana kano, abin akwai ciwo. Idan ka Zan yi kokari insha Allah wannan shekara na kawo muku ziyara. Amma mu miki ce mu dadi dan Allah ya yi sauri ya mu wannan bizan. Ni wallahi na san kun daina suna ma yanzu kwata-kwata. Karka faranta wa wani domin ka bakanta wa wani. In har ka duba karfin jini idanuwa To shikenan mun insha Allah. kai ka kwanda daɗi dan uwanka ya kwana babu daɗi. Eh. Wani ya kwanda farin ciki, wani ya kwana da bakin ciki. Wani ya samu, wani ya Zan kira ki anjima. wani ya gyaru, wani ya lalace. Idan ɗaurin auren ka zaka je, wannan shigan kwata-kwata bai yi ba. Ko da shike, ban san me ka taka ba. Wai da nike? Nazar kenan. Kar ka mai da ni karaman yarinya wacce bata san me take yi ba. Ban fa gane inda kika dosawa. Auren wannan na ce miki zan ji. Yanzu kai da Allah baka ji kunya ba. Ai Nazar ko kashe ka zan yi bai kamata a ce ka boye min ɗaurin auren ka ba. Idan Allah kada ka ce min komai. Aure ne a je a ɗaura. Ai ba kaina za ta zauna ba. Ni na fi buƙatar ma ka ƙara auren. Tunda ba a kaina za ta zauna ba. Kaga ma zan huta da ɗan bikin da dangin ga suke min. Zara, kina ji? Ni ina ganin bai kamata mu fara haka da ke ba. Saboda Allah ko? Ya yi haka ne jin duniya. Zara! Ka je ka ɗauka, duk dare gari za ya waye. Ka girma abin da kai ka shuka, ka tantance kalar ka waye. Wasu za su kai ka dan su barka, amana ta yi wuya yanzu. Ka rike in an ka baka, komai naka zai canzo in zuciyar ka ce ta baka. Ayar tambaya. Ya za in sani baki tela mun ba. Sana'a nake nema saboda zan haƙura da karatu. Da ni da kamar na rabu ba ni ba musa mazubi gaban yaya.
kin ma samu an saki makaranta zaki da cewa zaki fita. Mutum muna kananu ba samu a makaranta ba haka muka tashi. Shi yasa kika ga mu ma da sabgar da muke. Dan da mun yi karatu mu ma da haka ba za mu yi wallahi. Mu yanda babu abin da yake yiwuwa ba tare da ilimi. To haka zalika babu abin da yake yiwuwa ba tare da tallafi ba. Mu ma fa iyayen mu makarantar nan da suka samu kawai su ne sun samu. Amma babu wani tallafi da muke samu daga gare su. To kawai ko dole in nemi sana'an da zan yi in kare kaina. Gaskiya an ba gaskiya ba. To yanzu ya za a yi? Don bugu jagwalan ki buga miki kuma menene ki kawai ki duka su gire ta kin gane Shi kenan an gama ina saurare. Idan ka dawo gaba to za ka san amma gata kina ya mace bai dace ba hawa kan mata kina da ayar tambaya kana da ayar tambaya kar ka faranta wa wani domin ka bakanta wa wani in har ka duba karfin jini idanuwa mai soke gani kai ka kwanda daɗi ɗan uwanka ya kwana babu daɗi wani ya kwanda farin ciki wani ya kwana da bakin ciki wani ya Yau Laraba ita ce daidai da ranar da kaman alkawari kuma na ji ka shiru. idan Allah ya yake ko ki koloni ko gacce koloni a tana nake da gadin da muka goga ne da ke na zauna na yi nazari akan kalaman da kika gaya min da abin da kika goga min kin gane dan haka ki je ki samu yan uwanki wanda suke harkar kasuwanci ku yi harkar kasuwanci tare ku rufa kanku asiri wannan shine shawarar da na ce zan goga miki kin ta ne Dakata mun zali. Duk na san da 'yan uwan nawa amma na haƙura da su na zo wurinka. Kawai in zaka taimake ni akan abin da na zo maka da shi kawai ka taimake. ke dalla saurara na gane gadinki batu na canke babu lawi sai yanzu dan galawi la dan haka abin da nake son goga miki shine kasuwancin da nake kike so ki ce za ki shiga dan haka bike isa ba bike isa ki zo gurin Mun zali ke babu sana'ar da ba zan iya ta ba. Kowane iri ne ka zo min da shi zan yi. kika ce me Babu abin da ba zan yi. wannan shine ta tandaka izatan ta kurma tanti wajutar da bas Hajiya Mafiya. Sai ka ce kin samu duniyar ɗan tsako kawai sai ki guje mu gaba ɗaya a daina ganin ki a daina saboki da ke. Wani duniya in na samu duniya ai baka ganni a haka ba. Me yasa me ki haka amma kar a ce dai rana ce ta baci. Kai dai sai dai Allah ya kiyaye kawai. Yanzu dai duk ba wannan ba ma gwaska na zo nema ina yake. Ai ni karan kaina gwaska neman sa nake. Yanzu kana nufin baka san inda yake ba kuma baka san inda za a same shi ba? Aiki da yan so nake mu karasa wajena dan samu ki sha ruwan sanyi sai mu maganganu da kai amma ki kwantar da hankali za a gan shi dole a nemo mafita fa na sani na ga Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Barka da huta. Yawwa.
Ki ji na kiran ki bane tun asu. Na kika shiga. Wallahi ban ji ba, ina can ciki. Dama na ce ba? An jima za mu fita unguwa ne da tafiya. Unguwa? Haba Zara. Wai ke kullum a unguwa za ki kare? Amma za ki je unguwar ne yanzu saboda Allah ba za ki gaya min ba. Ikon Allah. Nazir, yaushe na zama matar kulle har kamun in fita sai na nemi ajanda da kai. Haka ne. Tunda ba ni ne mijin ki ba za ki nemi izini ba. Kin san da cewar yau din nan Asabar babu inda zan je, ban da aiki. To ni idan na zauna a gidan ma me zan yi maka? Gadin ka zan zauna na yi? Kai me yasa ka tsaye neman rigima da ni? Ba abin da zaki. Ke wai me ake nufi da mata da miji? Ko kin dauka a'a kawai shikenan na auro ki na kawo ki gidan nan ga kinan shikenan. Kina akwai abubuwa da yawa ba fa wai namiji ne kawai zai sauke haƙƙi akan matarsa ba, matarsa tana dama ita ma ta sauke haƙƙi akan sa. To yi min wa'azi tun da ni ban sani ba. Goyon ka zarin kai a baya? Da Allah ta ci je ki da ni haɗo min ci kawai. Ina wanda sani kuma? Kai dai ka cika neman rigima wallahi. To wai an kawo min zan ce min ki je ki kawo. Kuma ma ki bar shi ma ta kawo ki dauka ciwon ta da kawo sha na shanye. Ni na ki nake san sha. Nawa? Ko laifi ne idan na ce matata ta je ta haɗa min shayi? Gaskiya ba zan iya ba. Kai ka kowa sanin wace ce ni. Ba za ki iya ba. Kawai kai haƙuri. Bismillah zauna mana. Abokina, ya kamata a ce kana gida kana samun wannan kulawar da wani iyalinka. Wai ma da Allah ta nasu hailata. Wai kai dan Allah tambaye ka. Wai bakinka baya gajiya da kaka magana akan yarinyar nan. Haka gajiya? Da Allah ta. Menene dalilin da yasa kake kishin har aikin gidanka? Ko dai auren da kake so ka yi ba mu sani ba. Ka ta matsalar ka. Wannan ita ce babban matsalar ka. Yanzu shikenan ni ban da iko na misali in wata mu'amala da ita ko in tsawatar na ga wani abu na ba daidai ba shikenan son ta nake. Wata zo mana. Zai kawo mana. To kuma sai ka tambaye tun da ka kirawo shi ka ce kama da abin da ya shi kenan. Allah kamar abinci irin wannan. Don su ba ban san. Allah ka ko ni ko menene. Kai ka masa komai irin nawa. Shi kenan. Kai kana da damuwa Allah ya tsare shi. In kuma goranta min za a yi to in sani. Yawwa. Tunda dama an fara magana yanzu. Kai kana cewa wani na da yawan magana amma kai karaman magana a wurinka kamar mace wallahi ta. To ai mu dama na mata ne. Mun ga ya faru ce. Kuma na duniya ba. Wani abin daga hankali. Yawwa. Na adresi.
wasu za su kai ka dan su barka. Amana ta yi wuya yanzu, ka rike in an ka baka. Komai naka zai canjo in zuciyar ka ce ta baka. Ayar tambaya, ayar tambaya, ayar tambaya. Kajiman yarinya. Ke da Allah ke gaisuwa ki bana bukatar gaisuwa ki. Yanzu ke ko kunya ba kya ji wani gaishe ni kike yi? Hajiya ai ba mardiyan da kika sani da ba. Yanzu ai na zauna na dan yi nazari kuma sai dai addu'a amma dai yanzu komai dai ya koma daidai. Ni ina ruwana. Da zaman Fulani da tashin su ai ni ɗaya ne a guri na. Kin ga Hajiya ni fa ba wai fa ina gaya miki wannan maganan bane wai saboda in aure danki. Kawai ina gaya miki ne saboda ke babba ce. Na gane ma a da rashin kunya da nayi miki bai cancanta ba. Ni ina ruwana. Mu da ma tsakanina da ku ai sai addu'a. Idan kin tuba ko biki tuba ba, ni wannan bai shafe ni ba. Ke dai da ɗana ne har abada. To ai shi kenan Hajiya a gaida gida. Me dan gwal. Iye. Ci ta wata fige-fige da ita kamar tsuntsuwa ta faɗa ruwa. Ke ma kika tanka mata. Ni fa shi yasa ne shigo yanzu ma kika sani ko abu ke take. Yasa ne shigo dan ina gane ya mutan gida a shekada masha Allah wato abin da ya kawo na'am na zo ne in bada akan abin da ya faru ka san tunanin mu da nasu ba zai zama ɗaya ba ko ba haka ba sai na zo in bada hakuri to ai da baka zo ba ma ni zan zo da kaina dan jira nake yanzu pap ka dawo zan zo in same ka in baka hakuri dan Allah ka sake ba su don Allah da annabi domin haƙƙin makotaka wahala ne da shi kuma su mata ne ba hankalin su ɗaya da namu Allah da annabi a sake ba su hakuri a sake ba su hakuri masha Allah Allah saka da alheri nagode da nagode masha Allah to Allah sake ba su hakuri nagode Allahu akbar da babota haka suke mutanen kirki kai da ba za a wahala ba Allah saka da alheri Rigiya iya ina ta goga miki gado kaman wanda biki ta ne bane ba amma fa ban gane ka ba kai gaggawan bayyana min ka kafin mutane su fara taruwa ma ni ka ja min jarfa okay gaskiya ne suna na magaji Usman Muhammad mai gidanki abokinki kuma abokin harƙallaki to sannan ka amma fa har yanzu ban gane ka ko da ban bana fatan ma in san ka ya gaskiya ne na san ba za ki san ni ba kuma akwai gadin da na goga miki dole za ki tane da ni kina da labarin an kace gwaska an kashe gwaska fa kace min yeah believe you and believe me or die wannan magana da kake gaya min da gaske kake yi da gaske nake goga miki ai ba na miki wasa an kace shi a sauna kawaji wani can ba ta yamu anan aka kace shi aka jefa shi sannan an cire rayuwarsa bi ma'ana an cire zuciyarsa in yi sama'u da ita shi yasa na zo in goga miki gadin nan na shiga ina yi muku albishir da Dr. Sharu Abba mai bindiga wanda ya saba ba da magunguna wanda yake zuwa gari domin ya taimaka wa al'umma da magunguna irin wanda suka shafi shafin jinnu ko kuma aljanu ko maganin maza ko magani na mata ko kuma wani ciwo da aka rasa gane kansa saboda mutane sukan je asibitoci su ta kashe kuɗi ba tare da an samu biyan bukata ba wani lokaci su kuma suna da damar da Allah ya hore musu ilimi na magunguna na Islamic waɗanda suke taimakawa mutane da irin waɗannan magunguna domin su kyautata wa mutane a samu waraka kuma Allah na bada lafiya cikin ikon Allah domin Allah bai halicci dukkanin wata cuta ba sai da ya fara halittar maganinta ku bibiyi wannan bawan Allah wato Dr. Sharu Abba mai bindiga a wannan lamba sannan kuma waɗanda ba a garin nan suke ba ko a wata ƙasa zai tura musu magani a duk inda suke domin taimakawa al'umma da bayan Allah da suke cikin wata lalura a faɗin duniya